Action! Do shit! Another one. This one too go fall down. To yai yai dan buru waye ka ce kake wallan ramuna ku banana ya ta na rashin ya ta kar ka manta wali ne action bana Allah wali Allah I'm going to go to the house. Ena. Na samu biyan.